na kwarai karbuwa karar Abdu Gwarzaku ne da guri. Ga minista Abdu Gwarzaku ne da guri. mai amana za mu kara samun natsuwa. Ga minista Abdu Gwarzaku ne da guri. mai amana za mu kara samun natsuwa. Ga minista Abdu Gwarzaku ne da guri. Mai amana za mu kara samun natsuwa. Ga minista mai amana za mu kara samun natsuwa. Tun da farko za ni sanya Allah kujera kalikina wanda ya yi kirya da kara. Sai talala shi ya kaji shuɗi da fara. Rabbi shi ne ya jibinci yaro da uwa. Ga minista